kamun uzuri na yi lafiya rashin sani na san ana dakata Kabiru. Na faɗa ma kashe ka zan yi. Ina mutum da take tsakanina da kai. Ba wata abota na faɗa ma. Ina da amma dakata ka bari na tuba mu daina irin wannan kazamar rayuwar da muke yi. Dama ɗaya zan iya baka kawai in za ka kalmar shahada ka kalmar shahada kashe ka zan yi kowa ma ya huta. na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya kamun uzuri na yi lafiya rashin sani na san ana barin wani halaka don kunya na yi laifi abokina haka ya fi mani na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya Subhanallahi, Jamilu, me ya faru? Shiga hankalinka. Menene? Wallahi mummunan mafarki na yi mama. Wai mama kin san ma da wani mafarkin wai ya kashe ni? A'a. Wai abokina Kabiru Kebi fa. Kabiru kuma? Ka yi a hankali. Don wannan mafarkin yana daga cikin irin mafarkan da shedanu suke sawa. Mutum kamar Kabiru ba zai kashe ka ba. Kawai dai shirin shedan ne. Shi ne yake so ya jefa wani kulli a tsakaninku. Don haka kada ka saka komai a ranka game da wannan mafarkin. Lallai akwai ƙarin damuwa tun da ka ce da abokinka kai mummunan mafarkin nan. Domin komai na iya faruwa in ba ku gyara irin ƙazamar rayuwar da kuke yi ba. Ku gyara halinku gami da du'a'i kawai. Wataƙila sai abin ya zo da sauƙi in ya zo da ƙaddara. Wannan ifin da ka yi ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ba in mun yi mafarki. Annabi ya koyar da mu addu'a duk lokacin da muka yi wani mummunan mafarki. Ya koyar da mu cewa ga duk lokacin da za mu kwanta mu yi addu'a domin neman tsari ga munanan mafarki. Urhu Allahu uku, falaki da nasu uku. Ka tofa a jikinka. Ina ta jan hankalinka ka tuba ka zama mutumin kirki amma ka ƙi Jamilu. Ku dai ku ci gaba da mun addu'a. Addu'a kan ai ana yi maka. Allah ya shiryar da ni. Amma ni ma ina kokarin na gana na shirye. No, dakata, ina gaya maka dakata abokina, ba za ka gane ba ne ba. Mata ne fa suke fajen irin manyan motocin nan ba. Kai dai kawai Allah kai da moga harawa. Allah ina gaya ma duk ran da na samu mai yiwu da ni a garin nan. A ranar nan wallahi sai na mummunar barna ina gaya ma. Ka ce adi za ka yi. Duk ranar da wannan daman ta same ka ce za ka fita da shi. To ai damuwar ba ka san me damuwar ba. Ni daga ni har kai din gaba daya matan kaman a kai da na faɗa maka yadda za an kai tun na kasuwa. faɗa maka abubuwan da ya kamata ka saki manyan hotuna za ka saki Instagram, Facebook ka saki za ka gani sirrin gaban ka kenan. Ni ai yanda matan suke jan manyan motoci suna wuce irin su ne ba. Lokaci ne dan abu kaɗan za ka yi dan ka bare ka gani haba. Allah ko? Irin sil din da ake a wannan lokacin ba ka saki ka za su biyo ka. Sa hannunka a nan. A'a kana ta shirme. Inda ni ne na yafe ma. A'a to Mu je. kana ta bayani. Ni fa abin wallahi mun ke shi garin dan ko kuda na ga hawo kan kiran ke kawo zan ido kan bandiga an harbe shi. Turka shi. Kisa fa kace. To ai kai wannan kishi naka ya wuce na hankali. Da wannan na fi son ki kalle shi a matsayin mawakacin kishi.
domin ki mun uzuri a duk lokacin ka ji labarin cewa na yi wata aika-aika kan shi kishin naki. Lallai kam, so kake ga kafa tarihin soyayya mu kamar ta Laila da Majnun kenan. Afnan, lallai ni lautacce ne fiye da Majnun Laila. To ai hakan ma ba zai taɓa ba don ba zan taɓa barin wani ya zo ya kusance ni ba, balantana har abin da kake faɗa ya afka kansa. Wannan shine zaman lafiyar kunnuwan sauraron labarai na wannan zamani. Kin cece su daga mugun ji. Ina godiya da fahimtar da mu. Ladidi! Na'am? Mene da kuma ke ta mulka ka? Kwalliya nake. Wannan ba kan abin nan ba kika ɗauko? A'a, wanda ke siya min ne. To ko ma menene? Zan fita. Zan je ɗanyo sai ya yanzu in dawo. Idan kin gama mulke-mulken naki, ki gyara min ɗaki, ki wanke min ban ɗaki. Sauran idan kin shiga ɗakin ki je kan madubi na ki gama mulka min kayan na kwalliyar. Kin ji ko? Ba kya ji na? Ina ji hajiya. Idan ɗan hajiya ya tashi, ki gaya min shi na fita. Yanzu zan dawo. To hajiya. Ladiyo. Kin ji? Na ji hajiya. Hajiya ba komai wallahi. Akoke kika zubar ni mai kwashe miki ne walanta ne a ce ni kuma ni na barar da kaya. Saka ma ba da son ka zubar ba haka ka zubar. Haka ne hajiya. Dama kuma malam Bahaushe ya ce tsautsayi ba a sa masa rana. To ba komai, na gode. Kai, gaskiya hajiyar nan ta yi, gashi da alamun tana da mutunci. Ina zan dace na yi wuf da wannan hajiyar aida na yi matuƙar morewa. In dai zan samu wannan yadda take da yakana ai ba ruwa na da wata budurwa. Ai kuwa da na gyara halina ma, ba zan so ta san irin dirƙaniya ta ba ma. bari mu kullum mota ta. Alhaji kai hakuri. Alhaji motar nan da ita nake ci nake sha da ni da iyalina. Idan ka karɓi motar nan Alhaji ban san wani irin hali zai shiga ba. Zai shiga matsanancin hali Alhaji kai hakuri. Don kuka shiga uku ina ruwana? In tara zaka shiga me damuwa ta? Kafin ka shiga ukun ni ba ni ka sa ukun ba? Tun da kike baka kamun balan, baka zuwa kana kokarin ka kula da motar nan. Ga motar nan ta zama abin da ta zama. Alhaji kai hakuri akasi aka samu. Ba wani akasi ai baka ga akasi ba ma sai a gaba za ka ga akasi. Ba ni kullum mota ta. Alhaji kai hakuri. Ba ni kullum mota ta nace.
gaskiya na ji takaicin rashin ƙara ganin wannan matar. Amma ba lallai ne dama a ce kullum sai mutum ya je kasuwa ba. Allah ya sa dai ba ga mu kai ba. Ka zo ka ringa surutu haka sai ka ce zautacce. Tun ran da ganta ba ƙara ganin ta ba amma ka zo su kada maka kanka gaba da. Gamo kuma? To in ba gamo ba ka duba ga irin yadda kake zayyano sufofin ta mana. Mai kyau, mai kirki, mai waye wannan duk alamomi ne irin na aljanu. Aljana kuma? A to in ba aljana ba irin waɗannan maganganun ka ringa sumbatu kana nufin ita aljana ce? Allah ya sa da wannan matar ba zautan mun da aboki ta ba. Na tabbata ai in har aljana ce ba zan ƙara ganin ta ba. In kuwa har na ƙara ganin ta na san ba aljana ba ce. Ai na zo ina zaune ina jiran kai. Allah sarki na dan fita ne yanzu shigowa ta gaskiya. Ya ake ciki? Alhaji tun da nake zaune a nan. Allah sarki. Na zo ne dai akan zancen maganar motar nan Alhaji. Allah sarki. A taimaka a bani motar nan Alhaji. Wallahi Alhaji ni da iyalina muna cikin wani hali wallahi Alhaji. To Malam Musa a halin yanzu dai gaskiya babu mota a hannuna zan baka. Alhaji ga iyali ga mutum ba shi da aikin yi. Ba mota a hannun Alhaji. Gaba ɗaya rayuwar ta mu tana cikin wani hali wallahi Alhaji. To Malam Musa hakuri da za a yi. Abin da zan iya gaya ma shine ka dinga tuntuɓa ta duk bayan kwana biyu ko da a waya ne. Idan wani abu ya samu sai in kira ka sai kuma a san yadda za a yi. Na je gobe jibi da a'a ka tuntuɓe ni duk bayan kwana biyu ko da a waya ne. Kar ka damu. Allah ya sa mu dace. Alhaji amma dai a taimaka Alhaji. Za a taimaka. Cikin wani hali da na sani Malam Musa za a taimaka in Allah da. Allah ya taimake mu gaba daya. Dole an je gida a gaida iyalin. To a gaida iyalin. Masha Allah. Launiya biya? Ina gajiya. Amun lafiya a gida? Lafiya. Yau kuma da kai ne arashin haɗuwa haka? Wallahi ba haji amma yau na ji daɗi da sanadiyar haɗuwar mu bai zama bige miki jaka ba ne. Ka daina hukumar kanka. Ai wancan ma na gaya maka tsautsayi ne ba da son ka abin ya faru ba. Har yanzu ni ban gamsar da kaina hakan ba. Da har yanzu ina ɗora kaina laifin. To wai ce maka na yi fushi. Da har za ka ringa ɗora kanka laifi. Zuciya ta ce hajiya ta har yanzu ta ƙi yarda ta yafe mu. Ka ce wa zuciyarka ta yafe mu. Ni ina neman ta mun wannan alfarmar. Ai tuni ma har ta yafe hajiya domin babu alfarmar da ake nema abin ta bata fike. To na gode sarkin zaƙin zance. Sarkin zaƙi kuma hajiya sai ka ce wani sukari? Ina nufin sarkin zaƙin zance rau. Oke to ai yanzu na fahimta. Ina za ka je haka? Na ga sai sauri kake ta faman yi. Wallahi wani waje na ɗan je nan baya shine na ɗan shiga store na fito. Ni kuma kaga nan store din nazo sayayya. Ayya to a fito lafiya. Ai ba dan sauri nake ba, na zo na rike jaka. To ba ka gaya min sunanka ba? Sunana Jamilu. Jamilu da larabci yana nufin kyakkyawa kenan. Zai kuwa. Ni kuma sunana Binta, amma ana ce min Hajiya Binta. Ok to bari na wuce Hajiya dan kar na bata miki lokaci. wannan hajiyar ta ce a kasar ke gama kai baba me yasa mutum da ne kawai ya sheke nake gama yaban mata dukiya gama
yanzu ya za a yi mu je mu gidanta mu samu rabin kai mugun a jawo ne waye ya gaya ma karamin ɗan jagaliya kamar ni kamar ka zai tunkari layinsu balle ma tunanin gidansu kawai mu bi ta mu samu abin da muka samu ko jakarta ne ma kawai mu wari Hajjaju, ina wunin ku lafiya kala. Wallahi na ɗan fito ne daga gida yanzu, amma yanzu ma ina hanya zan koma kenan. A isa nake son zama da kai mu. Kai ma ban ka an keke nake kawo wa za ka gane ba sai mun samu dama. A ba da Allah. A zuwa mi sunan? A ma shanye.
Hello, Officer Bello. Please abeg da Allah nan wajen bayan ofis ɗinku wallahi na ga wasu 'yan daba sun biyo wata hajiya za su kwace mata kaya da waya. Gashi nan ma kaga suna kokarin karɓar. Yanzu haka a nan din? Da Allah ku zo da Allah. Okay. Kai da haka. Kai